Babba Bahri dodar. Continue. Kai dan usi wannan rayuwa fa sai hankali. Wai kwanan garin kwaki ma wai ana magana wai ko 900 ne ko nawa ne? Ai garin kwaki ya zama dan sarki. Ai ya ce 900. Wallahi ka san wannan Babba Bahri dodar. Kai Babba Bahri dodar. Lalle wace yare da wannan. Ka san wani waka ma Continue. Babba Bahri dodar. Continue. Babba Bahri dodar. Babba gaskiya Qur'ani bai da ko bane. Kai Babba Bahri dodar. Babba Bahri dodar. Muno too much. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Continue. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Dan bara uba garin kwaki ma da kere kiyo talaka.